1 minute silence. Honorable. You see that piece? اللهم انا نستجيبك ونستغفرك ونعوذ بك من شر ما خلق ونعوذ بك من شر ما خلق. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري. mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed El-Rufai da mataimakiyar shi da Hadiza Sabuwa Balarabe, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kaduna, sakataren gwamnatin jihar Kaduna, shugaban ma'aikatan jihar Kaduna, shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Kaduna, masu girma 'yan majalisar jihar Kaduna, kwamishinoni, 'yan jarida da sauransu. Assalamu alaikum. Wannan shi ne na farko a tarihin jihar Kaduna da aka fi kasafin kuɗi, kuma dalilin da ya sa muka ɗauka doka ta ba mu dama mu yi da turanci ko da hausa, saboda kashi 85 na mutanen jihar Kaduna masu ji a rediyo ba turanci suka fi ba. Sakon nan kuma don su aka yi, don kuma ya kamata su ji abin da